Alkebab ne ke da yabo restaurant dan amana ne kudu maza kudu mata kudu maza kudu na san dadin abincin ne Alkebab ne restaurant tararren gidan abinci na Alkebab restaurant and catering services sun zamto lamba daya wajen samar muku tsaftataccen abinci mai kyau na gida da na waje a Alkebab restaurant za ku samu nau'in abinci kala kala tun daga karfe 9 na safe zuwa karfe 9 na dare za ku iya hada tarurrukan birthday meeting suna da reception suna hada birthday cake da koyar da nau'ikan abinci kala kala za ku samu Alkebab restaurant and catering services akan titin BUK kuna wuce MTD tsallaken School of Hygiene kafin ku karasa sabuwar kofa suna karba ayyukan abincin biki suna da duk wani nau'ikan tarurruka domin karin bayani sai ku tuntube su a lambobin waya 0806961 4342 ko kuma 0703860646 Alkebab restaurant gidan abinci mai kyau da tsafta ba na biyin sa idan kun zo za ku ga na zance na bangaren girki biki suna taro ku zo ga mu to kudu maza kudu Masu meeting seminar reception today ku zo ga mu Alkebab ne restaurant Alkebab ne restaurant lamba daya shine zabun ku taho maza ku taho ga din girkin nake gaishe su nake santi a wakar mu Alkebab ne restaurant sai ku taho maza ku taho mata kar a bar ku tun baya to ku taho maza ku taho mata ku bangwaje dadi ɗan mana dan abinci na gargaje maganin walsa haka ne ba na biyin sa idan kun zo za ku ga na zance na dan mana gidan abinci